Maker Productions. A soyayya aka same ni, a soyayya zan samar. Me laifi na ne, dan na ci so ne. Tsaya ki je zancen nan, ya kamata ki fuskanta kin jiwo. A soyayya aka same ni, a soyayya zan samar. Me laifi na ne, dan na ci so daidai ne. Tsaya ka ji zancen nan, ya kamata ka fuskanta ka je. Lokacin da na fara ganin ki, lokacin fa nake son ki, ya kamata ki fuskanta. Zuciyata tare da ta ki sun zame mana jagora, ya kamata ki halkanta. Tunda dai Allah ya riga ya darsa sanki a galbina, ya kamata ki nusanta. Ƙaunar ki cikin raina, dare da rana ba fashi, ba batun wani wane ne da ni da ke so ba fashi kin ji. Sona kaunar ka ce a cikin raina, wai bacin nan ya yake ne. Da san ka ne fa nake kwana, da san ka kaga nake tashi. Kai kadai ni nai nuni, akan ka sai dai in bijire na daina daukar zancen su. Da kai kadai ni nai koyi, kaunar ka ta bijire da jiki, na rasa yadda nake son ka. Ka zamanto jigona, a san ka kaga nake shauki ka ji ho. A soyayya aka same ni, a soyayya zan samar. Me laifi na ne, dan na ce so daidai ne. Tsaya ki je zancen nan, ya kamata ka fuskanta ka je. Na fi son ki akan komai fiye da kaina mai sona. Kaso a so ka shine riba, so nake mu zamo tamkar rai da ni da ke lela majanu. Mu damke kauna kar mu rabe. Idan na kalli siffar surar ki ta yi kyau da kamanni na, taho mu zauna mai sona. Na naɗa ki sarauta ta mai ragaman jallin zane, da ni da ke so ba fashi, ya kamata ki fuskanta kin ji. San ka a zuciyata zai min illa, ni akan ka nake nazari. In aka ganni da kai, kai ne wata ni ce zara. A san ka ayyo min uzuri, na samu diya da kwarai, mai hankali mai kyan sura. San ka ne ke sani jiri, ku tashi a nan gasa gudu nan ke gudu ne namijin zaki. Sanna abun fari, kauna da kai ne na fara kaji. A soyayya aka same ni, a soyayya zan samar. Me laifi na ne, dan na ci so ne. Tsaya ki je zancen nan, ya kamata ki fuskanta kin jiwo. A soyayya aka same ni, a soyayya zan samar. Me laifi na ne, dan na ci so daidai ne. Tsaya ka ji zancen nan, ya kamata ka fuskanta ka je.